wannan sallah za ka ke. Sallah ne. Abu ka dan rage ruwan ko ka san ana amfana aiki. Tunda harka ta jama'a. Wanda muka kwanan nan ina ga ma zan yi gudu. Wallahi To gonar hikima ba haka aka yi ba. ta baro ne da ana amfana. Ai kuma haka ne har tunda harka ce ta jama'a. Ya kamata. Mu bari mu ajiye sutura ko? Wato mu je. Tare mana ya kama. Bruh. No, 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 no.